dan yanzu a zamanin wancan ake tambayar kamar su Imam Ahmad bin Hanbal shin mutum zai iya zama malami ya fara bada fatawa idan ya haddace hadisi 100 sai ce a'a 100 hadisi 100 kan wa zai ba fatawa la haula wala 100 ba guda 100 ba kwara 100 ba kuma fa wancan lokacin da suke haddace hadisai fa da isnadi ne suke haddacewa kuma bayan isnadi duk in aka ce haddasana fulanin sun san wannan fulanin din waye me darajar hadisin shi to akramkullah yanzu in aka ce ka haɗo duk littafin hadisai hadisi 100 ake so ba mu karrar ba wasu yanzu babu su al-Imam al-Bukhari ya haddace hadisi sama 600 yazo tattara mana wanda bai kai 10,000 ba ina sauran 500 da wani abu ko 600 da wani abu sun tafi cikin taskar shi ina za mu samu izan ashe abin da ya fako gare mu na ilimi yanzu shine mafi yawa da abin da muke da shi ashe ba yadda za a yi mu haɗa ahaliyar mu cikin fahimtar addini ce mun fahimci wani abu a addini wanda su ba su fahimce shi ba sai dai mu ce sun fahimci abin da mu ba fahimce shi ba to wannan shine abin da muke nufi kwarai da laifi mana to alhamdulillah to kamar tambayan da ɗaya daga cikin tambayoyin da muka basu a baya akwai tambayan da take magana cewar ƙarin haske ne game da lamarin sittu shawwal din nan don bayan da kai ya ɗauke da ilimi sosai kuma da fa'ida to wasu za su ga cewar kamar yadda kai bayani cewa shi Imam Malik ya ga hadisin ai ba wai bai gan shi ba amma kuma ba akan wannan fahimta yake tafiya ba na kuma kai bayanin hujjoji dalilan da yasa bai zaɓi haka din ba to daga ciki Imam Malik kamar yadda na faɗa duk hadisin da ya ci karo da aikin mutanen Madina Imam Malik yana aje shi yana aje shi to ya iske mutanen Madina ba sa yi na ɗaya kenan na biyu bai karyace hadisin ba ko ya da'afa shi ko a'a sai ce kawai shi a fiqhun shi idan aka bar azumin Ramadan aka rika barin shi ana jeranta shi da na Shawwal saboda a wancan zamanin kusancin zamanin da zamanin annabta sannan kuma da sabbin shiga musulunci da suke ta shiga saboda zamani na futuhat ana ta buɗe sabbin musulunci suna shigowa duk al'ummar da aka shigarwa da musulunci yanzu aka kai musu Ramadana da sitti Shawwal za su ɗauka tare Allah farlanta su dufar lani so da haka za su ɗauka yanzu azumi ba na wata ɗaya bane a nan Ramadana da na sitti Shawwal sai ce sai ya karhanta ai karhantawa ne yayi amma malamai sun bibi sun tabbatar Imamu Malik yana azumin sitti Shawwal shi akan kanshi sai dai baya bari ana ganewa yana azumta kuma har yanzu a Malikiya suka ce ba Maliki fa ba wai an hana dan kana Malikiya wai Imam Malik ya hana ai azumin sitti Shawwal ba a'a zaka iya yi amma ba buƙatar ka fito ka rika cewa kana azumin sitti Shawwal ko kaza ko kaza ko kaza a'a tunda an samu hadisi cewa ayi to ayin amma kar a bashi wata ahammiya wadda har za a rika ɗaukar shi a matsayin ciko ne na Ramadana shine kawai karhancin da Imam Malik kalli wannan mas'alar so daga baya an yi tarawwaje abubuwa a ce kaza saboda kamar da yadda na fahimta na faɗa a program ɗin da ya wuce ai addinin ma gaba ɗaya ana fahimtar shi bisa kuskure balle magana Imam Malik so maganganun su bayan Allah sukan yi magana da ikhlasi da kyakkyawan nufi ga al'umma da ciyar da addini gaba kuma iya karfin su tsakanin su da Allah in uridu illa al-islah mastata'tu wasu sai su dauka su rawaja saboda biyan bukatan kansu ko saboda sun gajiya daga fahimtar abin sai su jefi mai wannan kokarin shi ko mujtahidi inda yana da dama na ijtihadi ai annabi ya faɗi matsayin su man ijtihada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid duk mutumin da ya kai mujtahidi sai ijtihadi akai ara shi ya dace da daidai lada biyu ladar kokari da ladar dacewa wanda ya ijtihadi sai yayi kure lada daya a gurin annabi Muhammadu in kai ijtihadi kai kure lada daya a gurin mai addinin a gurin yan zamani waɗanda ba su da addinin kai ijtihadi kai kuskure wuta haka muka mai da abun yanzu ai annabi sallallahu alaihi wasallam kai ijtihadi dan gano al'ummar musulmi wani hukunci lada daya da kai kuskure
shi ko mara addinin shi in na ce mara addini ba yana nufin wanda ba musulmi ba, addinin dai ba na shi ba shi zo da shi ma mabi ne, shi ne rike nufi da mara addini, wato shi mabi addinin ba na shi bi kawai aka ce yayi, sai ce kai ijtihadi kai kuskure wuta. la hawla wala quwwata illa billah. Yana daga abubuwan da suka jawo mana matsaloli. To wannan kenan.